قال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منكم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا يا إن دوان سكبي زاسي بلو أفون وأن أكبي أوغوجين كينان ججججج أئمة الكفر والفسوق والإسيان والفجور ججججج شوغبانين سكا جاغورانتا أكن سابن الله دبرنا دلفي دشركة دبديعة دزندي كنتي دكافرشي الله يجي أرانا وبيك ياما زاسي تاواي مكاي مبي زاسي برم برم مكاي دكبيسو كاي دنكسا يارو جدا أوغن كزي مكا تاواي يا مكا برم برم يتيو يا الله باروانا دشي يا الله جاكين شيدا نكراشي يبيني يا الله بيسان كباني نيفا مطايرك نيما دمقامي الله يو أرواني دشي والله تالله زي مكا تاواي زي مكا برم برم kamar mun tambaye Allah me yasa Allah ya ce war aul azab matsiyata azaba suka gani azaba suka gani aka ce kowa ya zo da shi da mutanen da ya batar billahi allazi la ilaha illa huwa dan bid'a zai tattaro yayi bansa kafirai za su tattaro yayi bansu mu'tazila za su debo nasu jahmiya za su debo nasu ɗan kungiyar jahmiya qadariya za su debo nasu ma'aturudiyya za su debo nasu murji'a za su debo nasu mu'tazila za su debo nasu kaisaniya za su debo nasu salmaniya za su debo nasu zaidiyya za su debo nasu shi'a ithna ashariya al-imamiyya za su debo nasu wa kowace runduna ga littafi wa maqalatul islamiyyin wa ikhtilaful musallin kaje kaga ara'a kaje kaga ra'ayoyi na bid'a da bata da zindikanci da shaydananci kaje ka kalla kowa zai debo nasa kai mabi baka tsoron Allah baka tsoron ran da wayennan mutanen da suke amfani da kai suke janka kansu ya hadu akan barna da tsiyadan su cika suwa da kai tunda in ba mabi ba za su bi ba kai baka tsoro ran da zaka je ka musu tawaye su baka tawaye ga aya Allah ne fada id tabarra alladhina tubiu min alladhina tabau ورأوا الأذاب سنجا أذابا وتقطعت بهم الأسباب دكم ونسبب إلى ذا سهروا الله تذاتين وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منكم الله يتسو يا رن الله سركي أم كتكبامو أم أمشن شاتن muridan dolayan wawayan da aka ruda son annabi ne aka ruda cewar ariqa ce aka ruda hanyar aljanna ce aka ruda hanya annabi muhammad ne yayi izini a bude dariqar aka ruda cewar azo qur'ani ne ya yarda ai ayoyi ake bi ai shehi ne yace wa'anda aka ruda yan kuci ku bamu da muridai yan kuci ku bamu da muridai da aka loda su akan shirka da bid'a suka gino akai allah tabaraka wa ta'ala yake cewa za su ce لو أن لنا كرة إنما الله زمن الفرمام كوما دنيا فنتبرأ منكم إنا لله وإنا إليه راجعون فنتبرأ منكم والله زم مكتاوي مما الدنيا بضم كوما بينكما مسيا تمنعي من بيكو كنتي إن منزو لاهرة زاكو تشيمو إن منزو لاهرة زاكو سامد دمو زاكو كيمو الجنة يا زامو زو لاهرة يا كتشيمو الوان كدمو da za a koma duniya da mun muku tawaye fa natabarra aminkum kama tabarra'u minna da mun muku tawaye irin yadda kuka mana Allah ya ce kazalika yurihimullahu a'malahum yadda kajin nan haka za a tara matsiyata a nuna musu ayyukansu hasaratin alaihim ta zama asara akan su kuma mun dankara matsiyata a wuta Allah ya ce ma hum biqarijina minan nar ba za su fita a wuta ba me yasa ya Allah akan shirka suka ginu a imma ne na dalala أئمة الكفر والشركيات والضلالات والكرافات لا لا أنهم كونهم أئمة التوحيدية باسا كده أكن توحيدي باسا كده أكن سنة باسا كده أبي منزل الله كوان مسياتي أوغانسا ميجدانسا والله إذا أمك تاواي أمو كي مبي كي نكي ونسيها كشغهم كلينكا ka shiga hankalinka ina da program akan wannan
wata rana za mu tsara malam Muhammad Ibrahim akan mabi tawayansa da shi da ogansa zaka shirya min program mai zaman kansa ban yanke wannan shawarin ba sai yanzu anan saboda wallahi malam Muhammad Ibrahim akwai wanda cutan su ake loba su ake yi billahi allazi la ilaha illa huwa akwai wanda iya zargi iya tsakanin su da Allah sun yarda da wanda suke gaya musu da ba su samu bayanai mai kyau da nasiha a wannan gidan naka na Isha FM a yau din ina amsa fatawa farkon abin da na fara ji naji malam Muhammad Sani daga kasar Chadi ya ba mu albishir cewar akwai dan shi'an da akwai wata shubuha da aka tura ta ɗan shi'a cewar mutun zai iya auren mace in ya auri mace sai ya auri agolarta agolarta alhali Allah ya faɗa in ka auri mace ka shiga da uwar to in tana da ƴa har abada ko ba ƴar ka bace in dai ƴar matar da ka aura da ta haramta gare ka anan na amsa fatawar sai wasu ɗan shi'a suka ce ai Aliyu yayi kuma ya ce ai kamar wasa malam Muhammad Sani tura min fatawa alhamdulillah da na amsa fatawar sai na photocopying inda Imam al-Qurtubi ya riwayo magana sai na tura tunda an danganta magana da risala shi koyan ana magana malikiya Imam al-Qurtubi sune iyaye malikiya sune iyaye a malikiya uwa uba da na photocopy na tura alhamdulillah an ce dan shi an ya tuba ya dawo to kaga irin wannan bayani suke so da loba shi akai zarge shi akai aka martarko aka tare kwakwalwar sa kudu da arewa gabar da yamma aka kadandane shi aka tuce shi to wannan cutan sa da aka yi ya rasa bayani to rana ɗaya yanzu kaga daga aka haska mar abu daya sai ya gane to akwai irin waɗannan a dariƙun sufaye akwai su a cikin shi'a akwai su a kowace kungiya ta kwata da ka sani kadan suke sani a dan buda musu su dan ja iska kadan sai suna jan dogon numfashi ka samu ya gagariwar sai gane la a kefa cutana aka ya kukumi nake sai bugi kofa sai fita to dan wannan muke wannan nasihar yanzu ba shine muhalli na ba amma ina wannan nasihar kai mabiyi ka ji tsoron Allah yadda na ja maka aya suratul an'am Allah yake bayani a ciki qarara cewar wa taraktum ma qawwalnakum wara'a zuhurikum me Allah yace wama nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka bamu ga wa'annan allolin naku ba shehunan naku bamu gansu ba kai dai kazo wanda kuke riye su ne ababen tarayyar Allah wanda da su ne kake hada Allah su suka hana ka kai biyayya wa Allah za'amtum annahum fikum shuraka wai za su cece ku Allah ce laqad taqatta bainakum an yanke alaka tsakanin ku ba ganshi ba bai ganka ba in ma kun ka ganshi sai dai dan ya ma tawai wa dhalla ankum ma kuntum tazumun duk abin da kuke raya na ƙarya ya kare to abin tambaya me ke hada shi'a bayan mashrabinta daban manhajinta daban aqidunta daban da hallutiya me ke hada ta da qadiriyya me ke hada ta da tijjaniyya musamman bari ne magana na abin da yafi karfi a yadda shi'a da qadiriyya da abin da ya shafi tijjaniyya shin me ke hada su guri guda me ke hada su guri guda to wannan abubuwa da ke hada su guri guda abubuwa ne da na gano a cikin littafi na Imam Shafi'i wanda yayi bayanai masu yawa wanda sai na gama zan fadi abubuwa din da yake ciki abubuwa ne akalla guda 11 abubuwa ne akalla guda 11 guda 11 malam yake cewa cikin bayanai da ya fara yake cewa wa bi sababi ta'siri kasirin min ash-shababi bima nahiji ahli al-ahwa'i wal bid'i wa usulihim wa sammatihim saboda tasiri ko da yake dai wannan gurin ba nawa bane ba ma amma dai abin da yake cewa sanata kallamu amma nahijin amma nahij wa usul ahli al-bid' wal ahwa ijmalan thumma tafsilan min khilal an-nusus wa aqwali ahli al-ilm wa aqwali ahli al-ilm malam yake cewa babban abin da ya hada wa'annan mutane yan bid'a da yan shi'a da yan dariku guri guda suka yi tarun-tarumi suka zama tsintsiya daya kanki a watse dan yakar sunna da ahli sunna malam yake cewa wasu dalilai ne waɗanda malamai suka hada su al-maqsudu bi manahiji ahli al-bid'ah abin babban abin da ya hada su shine sun hadu a wasu manhajoji wanda duk bid'ar ka to kana kan wannan manhaje kai dan dariƙa yi dariƙar ka me yake lakana waka
me wuridin ganin Allah kai dan dariƙar tijaniya ya ake kalwa aga Allah dan raini da raina Allah da zaluntar Allah da kwacewar hakkin sa ba wannan ake magana akan ka ba je kai ta inji shi'a ba ruwan mu da wannan kai ta shafa kai dan shi'a je kai ta auren mutuarka ta primary marriage ka je kai ta auren ka ka je kai ta ce Abubakar dan wuta ne tijaniya su ma ba ruwan mu da wannan ba mu ba tare da kai a wannan gurin amma je kai ta abun ka akwai inda zamu hadu da kai kai dan dariƙa je kai ta abin da zaka yi kamar yadda kwanan nan malamin mu na social media suka ta tattauna maganganu na malam Nasiru Kabara na malam Nasiru Kabara akan inda suke cewa akan inda yake magana akan wani baitin sa ko a guka ko a kasa kake ko a katsina kake akan ka ko katsina shehu yana jinka inda aka ta tattaunawa je kai ta yi su ɗan shi a ba ruwan su da wannan raddi ba nasu bane dan dariƙa kadiriya je kai ta yin kayan ka ina dan faira na Ibrahimiya in yasiya je kai ta fairan ka kowa Allah ne eh kai in yas je kai ta cewa an baka maqamin laqad maqamani atani maqama kun kun in qultu kun yakun bila tazwifi an ban matsayi na kun fai kunu su ɗan shi a ba ruwan su je kai ta yi kai je kai ta yi ɗan kadiriya ma ba ruwan su da kai je kai ta yi akwai inda za ku hadu duk akidancinka na dariƙar tijaniya akidancinka na kadiriya akidancinka na dariƙa kaza duk je kai ta yi duk inda kuka je kuka dawo in dai kana kan layin bid'a to yadda al-kufru millatun wahida kafirci milla ɗaya ce to haka nan al-bid'atu millatun wahida bid'a ma milla ɗaya ce bid'a ma milla ɗaya ce dole akwai ta inda ta nan an hadu to inda aka hadu nake so ne magana akan sa shi yasa malami yake cewa المقصود بمناهج أهل البدع وسماتهم أبن دا أكي نفي دا مقصود منفى تمن هجوجي نوان دا سكي دكان أم بدعاني دا سفو فنسو يتي أي طريقتهم في فهم الدين هنيو ينسو نا فهمتر الديني قبادايا أم بدعا دكا سنجي تاريا كان هنير دا سكي فهمتر الديني مي سكي فهمتر شيني الديني تايا أكي كربان الديني أم بدعا دكا أكوين دا سكي اتفاكي duka akwai inda suka ittifaki wa usulihim da tushe na usul nasu asli akwai inda suka ittifaki fi taqariri aqaidihim wadan tabbatar da aqidojin su wa bid'ihim da bid'o in su da suka kirkira wa alamatuhum da kowa amma da alamarsa wa kasaisuhum kowa akwai abin da yake banta da shi shehu tijjani akwai abin da ya kawo in yasi akwai abin da ya girgiro na'am zakzakiya akwai abin da suka girgiro wanene ɗan wanene akwai abin da suka girgiro ɗan shi'a kaza akwai da suka girgiro ɗan in yasiya akwai da suka girgiro ɗan tijja ɗan kadiriya kowa da abin da ya girgiro amma akwai inda suke haduwa gaba daya har da kirista amma kowa akwai kasa'is nasa keɓantaccen abin da allati yumayyazuna biha da ita ake tantance su daga kaga sifa kaza in kana da wayo kana da ilimi kana da ido mai zurfin basira za gane okay wannan koda a taron suka hadu wannan dan kaza ne saboda ya sa abu kaza wannan abu kaza ke dan layi kaza ne wannan dan wuri kaza ne akwai sifar da ake tantance su akwai sifar da ake tantance su to bari mu magana akan abubuwa guda 11 wanda na faɗa dukkan yan bidiya sun yi tarayya akai cikin abin da zan kawo har da kirista akwai inda sun hadu har da kirista akwai inda sun hadu dukkan yan bid'a sun hadu a kansa abu na farko al-qalat min masadiri fi masadiri talaqqi sun samu hadal da cakudan da kwalbane da hadal da rikitar da menene gaure a cikin masdari na at-talaqqi yadda ake karbo shari'a yadda ake karbo taya za a bauta wa Allah taya za a bi Allah akwai abin da duka sun hadu a kansa fa masadiru at-talaqqi indahum kowa a inda suka yi ittifaki kansu yake haduwa masdarin da suke karban shari'a a wajen su na daya akwai al-aqaliyat abu na daya kenan hankali al-aqaliyat hankali a dauki nassi
na ayar alqur'ani a dauki nassi na hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantacce lafiyayye sai a rabza shi a gwara shi da hankali sai a ce ya saba da hankali ba za a yi aiki da shi ba ɗan shi a wannan aikin su ne irin yadda suka kare hadisin guda irin yadda suka kare hadisin guda za mu zo da misalan sa in lokaci ya bar mu kuda annabi yake cewa idza waqa'a adh-dhubabu fi sharabi ahadikum idan kuda ya fada cikin abin shan dayanku falyaghmisuhu yalluma shi a ciki fa inna fi ahadi janahihi da'un wa fi ukra dawa afuffuken kuda na farko kwalara ne ciyo ne virus ne na sinadarin amai da gudawa da zazzabi da matsala na didis annabi ya ce ka danna shi ciki in ka danna shi wannan fuffuke daya kwalara ce a ciki to in ya zo fadawa a wata riwaya yakan karkata ya fada da wannan fuffuken annabi ya ce in ka danna shi dayan ya shiga to zai zama anti wannan virus din dai fuffukin in ya shiga ya lume to zai kashe ciwon da dai fuffukin ya sa sai ka tsame sai ka jefar sai ka ci abincinka sai suka gwara guda da hankali irin hadisin nan sun mai da shi ni din nan mun taba magana da dan shi'a tun 2001 yau shekara 22 ya ga ya ce wannan hadisin ya saba da hankali ni din nan mun taba magana da dan shi'a Allah ya sani ya min wannan maganan tun 2001 yace hadisin nan ya saba da hankali Abu Lughul Maram na taba bashi hadisin yace su abun su ba za su karbi wannan hadisin ba nace masa me yasa yace ya saba da hankali ya saba da hankali kaga ai shi'a sun yi ittifaqi anan dan dariqa akwai abin da zaka gaya masa sai dau abin sai rabza da hankalin sa misali hadisi ya ingantacce guda biyu Aisha tace duk wanda ya baka labari manzon Allah taba fitsari a tsaye kariya yake baka Barra yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce ta bolar wasu mutane ana tafiya guri ye guri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fitsari a tsaye yan dariqa sai suka dawo da hadisin suke yakar yan izala da su suke yakar ahli sunna suka ce ahli sunna sun rena annabi sun zagi annabi sun ci mutuncin annabi annabin ne zai fitsari a tsaye annabin ne zai yi kaza ga Aisha ma ta karyata to sai suka ki su koma su duba sauran nusus ya za a hada wannan da wannan Aisha fika ce uwar mu ce uwar mu'minai Allah ya yarda da ita Allah ya kara mata yarda da kusanci ta riga ta tafi Allah ya jikan Aisha Allah ya saka mata uwar mu ce Allah ya kai mu inda ya kaita wanda kaga dan shi'a shi yanzu in ne wannan addu'ar yana fahimtar tunda sai Allah ya kai ni inda Allah ya kai Aisha to jahannama zan tafi a gun dan shi'a tunda gun dan shi'a Aisha tana jahannama qat'an yar wuta ce kafira ce bai ma da ta imani ba to amma kaga akwai inda yake haduwa da dan dariqar tijaniya sai abu guda daya tare da kalubalantan ahli sunna tare da cewar dan dariqa ya da Bukhari dan dariqa ya da Muslim dan dariqa ya da Tirmidhi ya yarda da Nasa'i Ibn dukkan kutub na siha ya yarda da su dan shi ako bai yarda da ko daya ba a ciki shi ma da nasa inda ya yarda da su shi dan shi'a ba wannan bane to amma me ya kawo da dan shi'a da dan dariqar Tijaniyya